alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Yau ma dai muna tare da ku. Kamar yadda kuke gani wannan kwaɗina ne a wata ƙasa ake kiwatawa, wanda gaskiya in anan ne gaskiya ba kowane ake kiwonsu ba. Kaga nan kwaɗina ne ka sunan fina a da ya kaninka kuma abinci ake basu. Yawwa nan sai da kuma ake yi haraji, amma mu nan tare da sunan barkatai a banza komai noma da jibir Allah ji wasu da Allah na ba sun kai miliyan ba. Nan duk kwaɗina ne wannan kiwon sa ake kuma abinci ake basu. Ka gani gaskiya ma ya kamata na a samu wanda za su jarraba kiwon kwaɗina nan, ana samu kam jibir Allah abinci na kamfani wanda ya kiwaye amma kwaɗina ake ba. La ilaha illallah jibi jibir Allah kwaɗina ne rida wannan aikoki sai haka.